Silbarek DJ KY Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Sun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. A Jabotas mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan Samsung ne. Yes diga ni fa kalan kyamara ne. Baby na kalan kyamara ne. Wanka na kalan kyamara ko ba wanka ma kalan kyamara ne. Oh no! Ina jin ka. Lafiya? Wallahi gyaran wuta na zo yi ne. Ta wutas? Nefa. Aka ce ma ta yi wani abu. Na ga wayoyin sun yi ƙasa-ƙasa ne. Kuma za a iya haddasa gobara. To shi ne zan shiga in yi ma magana na yi sallama ta fi so 75. To shi ne zan shiga. Shi ne kake leke-leke. To ai kana ce min ɓara. Kai. A ɗaka ne. Na'am. Gaya mun gaskiya. Wallahi tallahi. Inna lillahi. A ɗaka ne. Wai Allah na.